A can tafiya. Maza. Marka dai. Ai ni da yake ma kin san wallahi in banda ma babana marigayi dan gwata ma da ya rasu da Nan gwata bai mutu ba. sorry. Aliko dan tata. Aliko dan tata. Kamar ya mutu ko? Aliko dan tata ya mutu mana. Kowace magana ya faɗi ya ce ƙarya ne. Jikan dan tata ne. Jikan dan tata ne. Wallahi tallahi yan mata to ya ake ne ya sunanki? Ya gajiya. To an zo gun. To ai wannan dan da yake gani gauta ma na taba shi. Mun yare. Ni fa jikan sarkin Maiduguri ne. Shehun Borno. Dan da fito gidan mutunci. Ware kuwa. Kashe da dare. Shi ne. Gidansu ga wajen. Mun shegiya. Ke. Gidan zauro da tiblim. Ko? Na rufe. Ita ma kun biya jama'a da ashayi ne. Kare kan na bayi. Ko? Ke kire wasilanki ba. Wallahi kire wasilanki. Ka kire na mutane hankali. Wannan irin yaran Maiduguri nan ne. Hanya ban zaki kaina ba? Kawai baka zagin bare sosai. Ubanki. Kale su. Ubanki.